Da gida. Mama ta dawo fa. Mama ta dawo. Mama ta dawo. Mama ta dawo baka ce. Mama ta dawo. Mama ta kace ta dawo. Ta dawo. To ina kudin ban da suka ce a ba Ba ban sani ban ina ji. Na ganta kuma na so tana ma neman ka yanzu haka. Mama ta dawo tana gidanmu. Tana neman ka kuma tana nema na. Tana neman ka yanzu haka. To gaskiya kamata mu bar wannan ta'addanci. Gaskiya ne mai gida. Mama ta nuna min da Hausa yan uwanmu ne. To ai tun da mama ta ce Hausa yan uwanmu ne. Dole mu zama ɗaya dama ai ɗaya muke ai. Gaskiya ne ya kamata. Dole za mu je mu saki waɗannan muka kama. Gaskiya ne ya kamata a ce mu zama tsintsiyan maɗorin kiɗe mai gida. Ya zama dole wannan. Abin da mama ta ce ai shi muke yi. Gaskiya ne. Dole za mu je mu saki waɗannan da muka kama. Gaskiya ne. Mu ba harkan nan mu zubar da makaman mu. Gaskiya ne. Mu je gida mu rungumi iyalan mu. Mu je. Yanzu mun fahimta, so ake haɗa mu da ku, kuma Hausa Fulani uwa ɗaya uba ɗaya suke, ba za mu sake cutar da wani ɗan adam ba, kuma za mu bar ku tafi cikin salama, mu ma da kai mun adda makamanmu, ni da yarana za mu koma wajen iyalanmu, kuma na sanar da duk yarana da suke kan hanyar nan, da kadda wanda ya sake ya taɓa ku, don haka ku tafi cikin salama, mu ma da kai mun adda makamanmu. Hausa Fulani